ta ku sai na Umar kuma idan shi cikin battlefield bai juye kaga ko sau da brave da yake da shi ya gaba shi Abu Hafs kuma an ba su kuma Faruk me yasa ba su balaka Faruk an ba shi da Faruk a lokacin da ya yi niyya idan ya kashe wa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a anya shawara ta tambaye shi ma'ana za ka wajen ina da kadin kashe annabi sai ka ce za ka kashe annabi alhalin nesa sau da musulunci alhalin musulunci ya shiga gidan sister ka ya musulunta je ka kare da sister ka sanaka da wurin annabi Muhammad ya juye da wani sister sa ka sister sa da mijinta suna karatu suna koyi Qur'ani suna karanta Al-Qur'ani so dan sai da Umar gashi na zuwa yanzu an mana koyi da sai da Umar ya zo buga kofa ya shiga yana kokarin ya buga miji sister mana kokarin ya protect miji ya buga sister an anti da fara jini ina anti sister ya fara jini shi sora ne ya aikata a wannan wurin nan shi ce mene ga sai ya ce ma sister to ba ni ta da karanta Al-Qur'ani sister ce ke dauka shi kai wa kasan nan yace na yi dai kuma sister ba shi Qur'ani suratul Taha ya karanta suratul Taha yace za shi wurin Annabi Muhammad in tuba a wannan wurin midi sister ce na ji Annabi Muhammad yana addu'a Allah ya shiga da Umar guda biyu cikin musulunci shi Umar bin Khattab da kuma ne Abu Jahal shi ba Umar ta ya ne wurin Annabi Muhammad yana zuwa aka ce Umar na zuwa Annabi Muhammad ce kana da sura Abu ne shi ni ya zo da alƙairi ya samu alƙairi amma ya zo da wani abu na cuta ya ga da kan dole an ce a ba shi hannun shi ya yi rage in ya zo da yaki a kan da shi ya zo da Annabi Muhammad ya rike sai ce ba bai sai ba kai tuba a wannan wuri yayin kalmar la ilaha illallah a gaban Annabi Muhammad yayin kalmar la ilaha illallah bayan kalmar la ilaha illallah ana boya na musulunci yace a me yasa ki aftu ai kira sallah na boya yace aftu a kira sallah Allah wasu na kuma kai musulmai ga su yi bravo yau suna fito ne ba tsoron aka fusa ka sai da kuma sai karbo zuwa shi na Allah suka juye wanda aka shi faro mai raba ne kariya da ne da gaskiya kaga Allah ya sa kaga abin da mai kyau aka bashi